Jama'a masu Assalamu kallon mu da alaikum yan sauraron uwa, mu ku danna barkamu mun da yau subscribe, ku barkamu da danna mun warhaka kuma kararrawa a barkamu tashar da ta mai sake saduwa suna da ku a daidai Jamilu wannan Malidi lokacin da zamu TV. gabatar muku Jaran da wasu labaran kanan mu na yau labaran mu kai tsaye Alhamis ku gane su muna sha ba da shida bata ga watan lokaci ba. Zulhida shekarar hijiriya ta 1443 wacce ta daidai da ranar 16 ga watan Juni shekarar miladiya ta 2022. Masu kallon mu da sauraron mu tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran namu na yau zai fara da fadar shugaban kasa inda ya gane naki guda biyu. Da farko dai ya yi wata saduwa a yau da safen da wakiliyar kungiyar PNUD a Niger, Malama Louise Diane Kwana, wacce ta kawo ƙarshen wa'adin aikinta a jamhuriyar Niger. Ta je ne a fadar ta shugaban ƙasa domin yi mishi bankwana tare da mika godiya ta musamman game da irin shawarwarin da suka bata, kuma ta gudanar da aikinta a cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Sannan ta yi godiya game da yadda ta gudanar da ma'amala kyaukyarta da al'ummar Nijar. Ganawa ta bikwa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazum ya yi ta ne da wakilan rubuta littattafai a Nijar, masana ne da suka kware da kuma aiki da kwalluwa domin ci gaban kasar Nijar, tare da ƙara bunƙasa sha'anin ilimi a Nijar ɗin, ɗaya daga cikin gurin da shugaban ƙasa ya sa a gaba. A yayin da yake bayyana wa manema labarai bayan fitowarsa daga fadar shugaban kasa, masani marubuci na littattafai ya bayyana wa manema labaran cewa lalle azimin sun kawo wa shugaban kasa shawarwari da dama wanda kuma suke fatan za a kula da su a fannin kara musu kuzari na wajen rubuta littattafai domin taimakawa ɗaliban jamhuriyar Nijar. A ɗaya sharin kwa shugaban gwamnati Firayim Minista Uhumudu Muhammadu a yammacin yau ya gana da sakatariyar kungiyar kare hakkin bil'adama ta duniya wacce cibiyarta take a kasar Geneva. Malama Madanyap Mariyatu tana ziyarar aiki ne a jamhuriyar Nijar. Ta zo ne a fadar na Firayim Minista inda ta yi mishi bayani dalla-dalla kan jadawalin ayyukan da suka kawo jamhuriyar Nijar. Yau take rana ta musamman da aka keɓe wa yaran Afirka. A albarkacin wannan rana ne gidauniyar Nur wacce uwar gidan shugaban ƙasa Hadiza Bazum ke jagoranta tare da haɗin gwiwar wakilan ofishin ministan kula da tattalin yara ƙanana suka gudanar da shagulgulan raya wannan rana ta yaran Afirka a gidan da ake renon yara ƙanana a cibiyar da ake ce da ita santar da ke nan birnin Yamai. Ga dai hira da ta haɗa mu ga mahalarta taron. Taro da muka yau saboda da sunan mata shugaban kasa Hadiza Bazum ita ta wakilke mu mazaka na nan ga saboda kun san yau sallah ce ta yara wanda ake cewa Journée de l'enfant africain, donc ita ce muke nan ga yi na nan ga yau sallah. Kun san ita mata ta yi mata mai wajen wannan sallah mai ta ce ya kamata kuma mu tsaya nan ga saboda hankalin ta mana nan ga kuma saboda waɗanga yara da sun ka san marayu ne, ta ce ya kamata mu zo mu tayye su wannan murna ta wannan rana. To shi ne kaga da haka ne duka mun kawai gayyar jama'a duka don kaga muna nan tare da wannan yara suna nan kun ga yara ma daɗi suke yi saboda sun ga uwaye mun zan ka uwaye suna tare da mu suna jin daɗi. Kenan sai mu ce Allah sa albarka, Allah ba ta lada wannan aiki da take yi, Allah shi taimaka. Kuma muna fata wannan yara Allah ya taimake su samu su zan waɗansu mai ma'aikata wata rana ko ku zama masu kuɗi wata rana, haka muke fata saboda vraiment kun ga da yara da suke kuna ganin da muka suna tare da mu, kenan suna jin daɗi su ma murna ce gare su ga wannan sallah da ake tare da su. Muna murna sosai abinda madam president ta mumu wanka kusa sallar yara, mun yi murna shi wallahi Allah sosai. An yi rawa, an ci abinci, an yi komi, walle muna murna gari ta. Allah ya kai mata, mun gode sosai. Na ji daɗin wannan sallah, yara ma sun ji daɗin wannan sallah, kowa da kowa wanda ya haɗu da wani sallah kowa ya ji daɗin ta. Mun gode, Allah kai musu. Mai isa a jihar da Magaran inda za mu sanar da ku cewa ministar kula da kyautata jin daɗin rayuwar mata da tattalin ƙananan yara ta kai ziyarar aiki da zumunci a jihar da Magaran.
albarkacin ranar ta musamman da aka keɓe ta yaran Afirka. Ta yi amfani da wannan dama inda ta gudanar da ziyarce-ziyarce gade abokanan aikinmu daga jihar da magaran malama Hawwa'u Ali da Abdulrahman Ma'azu. Ministan da ke kula da ci gaban mata da kariyar yara ƙanana madam Alawuri Aminata Zurkalaini wadda ke tare da rakiya ta jakadiya ta tsarin nan na nafiyar turai da suke kawo tallafi ko agaji da ake cema coordinatrice system des nations unies au Niger Louise Aubin da kuma jakada na ƙasa Almanya a Niger da wasu kusoshi na ofishin ministan nata ta kasance a nan shahar da magaram inda ta sami kyakkyawan tarye daga hukumomi na bariki da na gargajiya. Minista Aminata Alawuri ta fara da kai ziyara ta ban girma zuwa ga sultan na da magaram Alhaji Abubakar Umar Sanda kahin take ziyartar gidan marayu na Cuku wanda Hajiya Fatima ta buɗe tun shekara ta 2008 wanda a yanzu haka wannan gidan marayu ke kumshe da yara da yawansu ya kai 75. Madam Alawuri Aminata ta tattauna tare da jagorori na wannan wuri don jin halin da wa'annan yara suke nan suna rayuwa. Madam Alawuri Aminata ta yi amfani da wannan dama domin bada wani taimako zuwa ga su wa'annan marayu da ya hada da abinci, kayan wasa da dai sauransu. Kahin kuma take kasancewa a wannan cibiya ta masu fama da na ƙasa da ke a nan unguwa ta Kara, musamman ma a cikin da'ira ta 2 ta birnin da magaram, inda nan ma ta ga wasu yaran wanda suke fama da wata nakasa ta musamman wanda wannan yara ake ɗaukan yauninsu 100%, kana kuma suke samun tallafi daga tsarin nan da ake cema spotlight, inda mai girma minista ta gamsu tare da jin daɗi na yadda ake kulawa da wa'innan yara. Madam Alawuri Aminata bayan nan ta tattauna tare da wasu gungu na matasa wanda suke samun tallafi daga ONG Save the Children, wanda wa'innan yara suka mata tambayoyi bisa kan hakkokinsu da wasu kuma matsaloli da suke fuskanta, wanda mai girma minista ta ba su cikakkun amsoshi tare da gamsuwa daga su wa'innan matasa. Mu bayyana muku da cewar a yau da maraice ne mai girma minista madam Alawuri Aminata za ta kasance a jami'a ta nan da magaram wurin wata lacca da za a gudanar bisa kan abin da ya shahi yaƙi da bara a jamhuriyar Nijar, kana kuma da saka wani majiki musamman ma bisa kan magana ta bara a wasu manya-manyan birane na Afirka da ma na jamhuriyar Nijar. Idan muka je a jihar Tawa kuwa a ranar Larabar da ta gabata ne wani proje da ake ce mishi proje Prodaf ya gudanar da wani horo na musamman ga matan wani gari da ake ce mishi Sabon Gida da ke cikin gundumar Buza. Abdurrahman Isaka da Muhammad Agumu sun aiko mana da rahoto kamar haka. Prodaf a cikin projen ta da ake ce ma firfa da ta yi ranar Laraba a can garin Sabon Gida cikin karamar hukumar Karhon gundumar Buza, an ba matan gurfuman 8 wani horo wanda mata masu dubara da ake ce ma MDD ship bisa yani za su yi ayyukan sarrafe-sarrafe, musamman ma sarrafa dawon masara a nike ta a maishi ta barabisco, su shu a maida shi kwabto, saboda matan an san su da yin noman rani sosai. Abdurrahman Muhammad mataimakin kwarnatar na wannan furoji na Prodaf ya muna karin bayani kamar haka. COVID-19 wanda ya kama mutane illa da dama musamman bisa tattalin arziki, to haka ne shugabanninmu suka ce to ya kamata a yi nazari a gani wani irin ayyuka ne za a iya gudanarwa domin illan da ya kama na mu samu mu dan rage shi ta hanyar ayyukan da za a kama wa mutane su kama kansu. A cikin wannan kiran ne da gwamnati ya yi fida ta hanyar projen da take ba ma kuɗi suka ce to su ga tarbacensu a zo a sa wanga firfin a kama ma mutane. A nasu wajen matan da sun ka samu wannan horon sun kai babbar godiyarsu ga Prodaf. Prodaf sai mu ce mun gode. Kaga Prodaf ta kama na rumbun timi muna nan sai ɗiyan mu kuma muna son rumbun timi nan da ta kama na tun da mun yaɗu mun yi azagunguna fiye da wadda ba a zato, kuma muna son
mu haifa mu wani rubutu kamar wanda kama ta yi kama na kashi ta yi kama na awaki sai mu ce alhamdulillah. Bayan nan an saurari mataimaki na farko na magashin gari Isa Idi inda ya yi shi daɗi kwarai ya yi bayani dalla-dalla bisa fanni da yawa ayyukan alherin da Prodaf ta yi a sabon gari wajen abin da ya shahi ayyukan noman rani da horon da matan sun ka samu. Prodaf ba ta tsaya a nan ba, za ta ci gaba da taimaka ma sauran ƙungiyoyin mata daban-daban na ƙasar nan tamu domin ci gaban rayuwarsu da kuma yaƙi da karamcin abinci a cikin komin daban-daban. Mu sake komawa a jihar da magaran inda a wannan karan kuwa wakilin ofishin gwamnan jihar ta da magaran ne Malam Abdulaziz dan karami ya jagoranci wani taro na musamman wanda ya shafi sha'anin kiwon lafiya a jihar ta da magaran. Ga dai abikiyar aikin mu Hadiza Yakuba da Lawal Usaini sun aiko mana da rahoto. Wannan zaman taro da ya samu tallafi daga Agence Française de Développement AFD da kamawar wannan proje da ake cema Initiative Santé Solidarité E3S ya hada dukkan wasu masu kula da maganar kamawa wajen samun isassar lahiya da za a kwashe tsawon wuni guda na ba da labari waye kai da dai sauransu. A cikin jawabin da ya yi albarkacin wannan haduwa, wakilin gwamnan jihar da magaram Abdulaziz dan karami ya yi waiwaye adan tahiya bisa kan maganar inganta kiwon lahiya wanda ta ɗauko tushe daga OMS tun 1948 wadda ta ce lahiya uwar jiki babu mai fushi da ke, don haka aka karfafa ta tun 1978. Don haka a cewar Abdulaziz dan karami ya ce kasar mu tun daga wannan rana ta kirkiro wato hanyoyi daban-daban irin su CSU tun daga ranar 23 ga watan juye na 2021 sannan kuma wata sabuwar hanyar a ranar 23 ga watan Septamba na 2021. Bayan haka gwamnati ta ci gaba da kafa wata hukuma da ake cema INAM da za ta kula da dukkan wasu ababen da suka shahi inganta lahiya a wannan ƙasa tamu, wadda za ta ci gaba da samun tallafi don ƙarfafa wannan magana domin inganta lahiyar al'umma. Gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da duma da suka muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwan lafiya, ma'assalam.